Sunana Bala Muhammad, ni mutumin Das ne a wato karamar hukumar Das nan jihar Bauchi, Najeriya. To abin da ya sa aka kawo ni nan a nan hukumar shari'a ta jihar Bauchi wato saboda hotuna ne waɗanda abokaina na Facebook suka tona, wanda da na yi su tun shekara 10 da suka wuce, waɗansu 20 ma, kusan 20, da ni da mata da nake nema saboda nishaɗi da ɗan nuna farin ciki na rayuwar nishaɗi da nake ciki. To shine sai wasu suka tono kwanan nan, to she kuma dai ya kasance ya soya daga hankalin waɗansu matan, ko kuma ko waɗansu da suka tundura su, to sai ya kasance aka kawo ni nan